Sanin kowa ne jaruma Hadiza Gabon na ɗaya daga cikin jarumai mata masu kare haƙƙin addini ta ɓangaren kula da irin kayan da suke sawa. Wani mabiyi ya yi wa jaruma Hadiza Gabon comment a wani hoto da ta yi posting, wato nata na ƙasar Spain da ta je, inda yake cewa ki ringa kula da irin kayan da ke sawa, ki duba addini idan za ki sa kaya, a tuna wata rana za a mutu. Sai jarumar ta je ta rubuta masa a ƙasa take cewa don Allah ya kula da harkar shi, ya ma fita daga page ɗinta ya je can ya nemi inda zai yi wa'azi. Duk da yake Hadiza Gabon ta kasance ba mai irin son buɗe tsiraicinta ba ne a yanayin kayan da take sawa, amma wasu daga cikin mabiya na ganin cewa abin da ya faru da ƙawarta wato Rahama Sadau zai iya faruwa da ita. Jin tsoron da suke kenan, wanda ya sa wasu suke yin comment, wasu na tura mata saƙon gargaɗi kan cewa ta kula. Rahama Sadau ta samu matsaloli a baya, inda aka dinga cece-kuce akan irin kayan da take sawa da yanayin yadda take buɗe gashinta, wanda ya ja mata zagi akan social media. Rahama Sadau, tayiwa da ita Hadiza Gabon sun yi tafiya zuwa ƙasashen Turai a kwanakin baya, wanda tafiyan nan tasu ta ja magana akan idan duniya, kama daga wayar da suke amfani da ita har izuwa yadda ita Rahama Sadau take dressing a can, da kuma ganin wani bidiyo da aka yi tayiwa ta gaisa da Bature. Ana ta cece-kuce, wanda wannan al'amari ya yi wa jaruman nan zafi, kasancewar rayuwa a arewacin Najeriya daban da irin ta kudanci. Sai dai kuma wani abin sha'awa, jaruman duk da yadda aka yi musu ca, sun gane kuskurensu, don kuwa sun gyara. Hatta ita kanta Rahama Sadau a cikin sababbin hotunanta da ta posta, an kula cewa an samu gyara. Ta yi posting hotonta da native da ɗan kwali, abin sha'awa, shiga irin ta Hausawa da al'ada.